reshe din. To wannan mata atat rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta je gurin manzo Allah mai tsira da amincin Allah, wahiya hubula, alhali tana da ciki mina zina, cikin na alfasha ne ba na aure ba ne. faƙalat sai ta ce, ya rasulallahi asabtu haddan, ya ma'aikin Allah na sami na aikata, na samu abin da ya lazamta haddi a kaina, fa aqimhu alayya, ka tsayar min da wannan haddin. Na samu abin da haddi ya hau kaina, shine ta aikata alfasha ta zina, fa aqimhu alayya, ka tsayar min da haddin. Tana so a wanke ta, saboda in aka yi mata haddin ta kubuta, sannan kuma ta wanku duniya da lahira, shi sa take son a yi mata. fada a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama waliyaha. wannan suna da matsala ne ko ne? saurin dakata. fada a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama waliyaha, sai annabi mai tsira da muncin Allah ya kirawo waliyinta, ita wannan gamidiya, sai kirawo shi. faƙala, sai annabi ya ce alaihi salama, a hassin ilaiha, je ka kyautata mata. me isa annabi sai wannan domin kare ta. wannan kalmar da ta faɗa cewa ta yi zina a balarabe tashin hankali ne babba. farko za su ga ta haifan musu da abun kunya a zuri'arsu. wannan abun sai za su fusata. kowane irin abu na ɗaukan mataki na wulakantarwa na keta mata alfarma ba za su yi shi. kwanakin baya na ga a cikin wata talabijin ta larabawa, wani balarabe an wasa kullum hijabi a gida, ashe munafunta su take. in ta saci jiki ta fita a ce gidan rawa take tafiya. sai aka ɗauke ta a abin rawa. ran nan yana zaune a talabijin kawai sai ya ga an sako 'yan rawar, sai ya ganta. 'yar uwarsa ce, kira duk 'yan uwa suka ce ita ce. da yake balarabe ne, akwai baya son aro. tana dawa gida, shi dai namanta gaba ɗaya a kwando ya zuba shi. ya ce komai za a masa sai dai a masa, rugu-rugu ya mata gutsun-gutsa. ya ce da wannan abin da ta ci mutuncinsu. to balarabe ta fito ƙarara ta ce ta yi zina a yi mata haddi, babu abin da ba za su ɗauka ba. na yanzu ma haka balle na wancan. to da yake annaba sai ya san shi ne annabar rahama da shari'a sallama, sai maza ya ba ta kariya, sai kira waliyan. tun da ya ce kyautata mata, to ba wanda ya sai zage ta, ba wanda ya sai doke ta, ba wanda ya sai taɓa ta ko ya kashe ta. an ba ta kariya da ita da ɗan da yake cikinta. sai annabi alaihi ya ce fa iza wada'at, idan ta haihu fatini, to ka zo min. shi kuma a nan shi ma hukuncin shari'a, dukkanin al'ummar musulmi malamai sun haɗu a kan cewa in mutum tana da ciki na zina ba a yi mata haddi sai ta haihu, kuma ba a yadda a zub da cikin ba. duk abin da mutane suke yau saɓanin abin da annabi alaihi ya zo da shi ne. in mace ta ciki ba a zubarwa, ba kuma za a yi mata haddi tana da ciki ba. haddin iri biyu ne, akwai na bulala wacce ba taɓa aure ba, akwai kuma na jefewa wadda ta taɓa aure. to ko wacce bata taɓa auren ba ce, in dai cikin ya samu kuma aka ce za a yi mata haddin, ba za a yi mata tana da cikin ba. ba za a yi mata ba sai an dakata ta haihu, to sannan sai a yi mata bulala 100 in an ga tana da laulayi, sai je a samo tankar dabino, aka zage 'ya'yan wannan tsamangiyar sai a kirga. in guda 100 ce sai a riƙe da hannu, in aka maka mata so ɗaya sai ta tafi, an gama haddin.
in 50 ce sai a maka mata sau biyu shikenan an gama iya abin da ake kenan. saboda haka fafa'ala sai shi waliyin nata ya aikata abin da annabi alaihi ya umarce shi, ya tafi da ita, aka kula da ita kuma har ta haihu. Da ta haihu aka zo sai annabi alaihi ya ce a'a ai sai a mai da ita sai ta yaye dan tukunna, ita za ta shayar da shi. nan ma malamai suka ce akwai abin kulawa, idan ta haihu in za ta karɓi maman wata ta sha a iya mata haddin a ba ɗayar ga wani suka ce shi ana lura da wannan. idan ta haihu aka samu in wata tana sharawa aka bata za ta karɓa ta sha, to ana iya ɗaukan yar ɗan a ba waccan ita yi so a yi mata haddi. amma in ɗan ba zai karɓi maman wata ba, to dole a haƙura sai bayan an yaye shi, to sannan za a yi haddin. to sai da ta yaye aka zo da yaron da abin a hannunsa gurasa, sai annabi ya ce to a karɓi ɗan. to shi fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam fashuddat alaiha siyabuha, sai annabi tsira da mancin Allah ya yi umarni, sai aka ɗaɗɗaure tufafinta, aka sa tufafinta aka ɗaɗɗaure, aka rufe jikinta tsaf, yanda komai za a yi tufafinta ba zai ɗaga ba. saboda ana yi ɗin za ta dinga wuntsil tana mutsu saboda zafin jifan da za a dinga yi mata. wannan in tufafi bai tsantsan a jikinta ba za ta iya tsare shi ko ba a buƙatar wannan. ko bulala za a yi a tsarin shari'a sai an zuba yashi a gurin, kuma sai an kwara ruwa, sai a sa mutum ya zauna, domin wajen yin bulalar duk da ba da zafi ake ba, yan yatsu guda uku ne wannan, da ɗan ƙuri da mai binsa da wannan hinsar binsar da hinsa. to wa'annan ukun da su ake riƙe bulala haka, sannan kuma haka ake yi, ba a bari hamatar mutum ta fito fili, in ta fito ya wuce gona da iri. haka ake sai tap din da aka doka sai a matsa wani gurin, ba a maimaita gurin. haka ake yi duk gurin kuma da an doka dan adam zai kasa zama ko zai iya zama masa lahani, ba a dokan gurin. to kuma an zuƙa shi da ruwa, ko da Allah zai sa yi fitsari ko mace ko namiji, in ya tashi ba za a gane ba, saboda wannan ruwan da aka jika domin a kare alfarmarsa kar ta taɓo. to shine abin da ake yi. to aka ba da umarni aka ɗaura mata tufafi, sun amara biha farujimat, sannan sai umarni da ita aka jefe ta. a nan shi ma malamai suka ce ba wajibi ba ne shugaba idan za a tsaye da haddi a ce sai ya ji. haka inda shaida zina ta tabbata, in za a yi hukuncin su ma shaidun ba dole ba ne sai sun ji. kowa in aka ba da umarni shi kenan. to bayan an ba da umarni an jefe ta, sun masalla alaiha, sannan sai annabi tsira da mancin Allah ya yi mata sallah. aka je aka yi mata wanka, aka sa mata likafani, sannan annabi alaihi salatu wassalam ya yi mata sallah. faƙala lahu umaru, sai sina umar ya ce da shi, tusalli alaiha ya rasulallahi wa qad zanat, manzo Allah za ka yi mata sallah, ka yi zina. amma tambayar malamai suka ce ba ta musu wace, ba inkari yake ba, ta neman ƙarin bayani, ta samun hikima da take cikin wannan. a zahiri ta yi abin da ya kamata a buris da ita, a watsar da sha'aninta, a ce kurin a nemo wani wanda ba cikin ahalil fadali ba, mata abota alheri, a ce mata sallah. a kawai wani dai can shaka tafi sai a nemo shi, kamar yadda da malamai suke cewa a ƙasan nan idan aka samu a sharari ya mutu, to sai a sa a yi shela a gari, a ce ana neman wanda ya fi kowane malami alheri, ya fi malamai tsoron Allah ya zo. haka ake shela. to wanda dai izo din shi za a saya wannan ashirarin sallah, dan ba mutumin kirki ba ne. shi ne da shi ake gwadawa, shi ana shela. malamin da ya fi kowane malami tsoron Allah ya fi kirki, shi ake gayyata. to wanda da ya zo ya ce gane sai a ce to dama wannan gawa za ka yi wa sallah,
sai ya mata sallah dan shi ma dan uwansa ne wancan a shararin ne dama. To a ƙa'ida haka ake, to amma wannan sai annabi alaihi mata sallah sai na umar ya nemi a yi bayanin hikima. Tusalli alaiha ya rasulullahi wa qarzanat qala, sai annabi alaihi sallam ce laqad tabat tawbata, haƙiƙa ta tuba nasuhan, tuba zarar bunu ingantacce. Law qusimat baina 70 min ahli al-madinati la wasi'atuhum, da za a raba mutum 70 daga mutanen madina da sai ta yalwace wannan tuban sai yalwace su. Ba fa yana nufin mutanen kirki a madina ba, munafikan nan gudugun wanda ɗaya daga cikinsu ya mutu, annabi da kansa ya ce mu'atal yawon munafiqun kabirun, yau babban munafiki ya mutu. To irin wa'annan da za su yi tuba irin na wannan mata gaba ɗaya kwaya ɗaya nata sai ya ishe su gaba ɗaya. To shine hikima, annabi yana so ya nuna masu cewa in aka yi laifi aka tuba to wannan zunubin ya tafi. Tuban ya yanke wannan zunubin, sannan kuma ya riskar da wannan mai tuban cikin ayarin wanda ba su taɓa laifin ba, sannan kuma ya buɗe masa ƙofa ya samu falala ƙasaitacciya ta ubangiji. Da haka ita ta samu wannan falalar da annabi alaihi salatu wasallam da kansa shi ya mata sallah, wanda ba mutane ba za a gane wannan ba sai mutum ya karanta tarihin sahabban annabi alaihi salam. Da yawa sahabbai suka je janaza, in suka da gida sai su yi ta kuka, iyalansu tambaya menene, suka ce da ba ni ne wannan gawar ba ni na mutu ba, saboda ce annabi ne masa sallallahu alaihi wasallam, mun je ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, shi sa muka ne wuri ina ma ni ne na mutu annabi ya mun wannan sallar, ya gaya mun wannan addu'o'i. To duk abin da ya faɗa ya tabbata. To haka yake yi, kuma ya ba mutum girma. Wani sai ya ƙara kabbara akan wacce yake, sai sake ƙarawa ya kuma ƙarawa, kowace wani ban girma ya sake ƙara masa girma. To yin sallah annabi sun ba ƙaramin abu bane. Nana Aisha radiyallahu anha ta taɓa rashin lafiya sai take kuka, sai annabi alaihi ce kukan me kike, da zaki mutu ni zan muke wanka da hannuna kuma muke sallah. Ita ce ubangiji ina ma zan mutu yanzu, ai abun akwai ban abun nan Allah akwai wace wala. Saboda kaga mun taɓa wucewa akan Abu Amir, ai an je gurin yaƙi sai aka yi masa makami, sai ya ga Abu Musa al-Ash'ari da janabi ce in na mutu kuka binne ni an kuka koma Madina ka ce na roki annabi alaihi salam ya mun addu'a, sai ku cika suka binne shi suka komai. Da aka zo Madina sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce ga ta yanda aka yi Abu Amir ya rasu, wani kafiri ne ya yi masa sumame yi masa makami, ni kuma na gani na je na kashe wannan kafirin. Abu Amir ga wasiyar da ya mana. Annabi alaihi salam koyaushe aka ce addu'a ya ne, amma wannan karan sai ce aka masa ruwa, da ka sai alola alaihi salam yana gama sai daga hannu sai ce lamu gafil da Abi Amir waja'alhu fawqa kasirin min ibadika yawmal qiyamah. Allah ke gafara ga Abu Amir, ka sa shi sama da mafi yawan halittaka a ranar alkiyama. Abu Musa yana ji sai ce Rasulullahi nima na roƙe ka kamo, sai ce Allah magafin la Abdullahi Abi Musa wa adkhilhu mudkhalan karima, shi ma ya cire ba. To haka suke so a ce yayi. To sai annabi sai mata sallah, sai na Umar ya nemi wannan ƙarin bayani, sai shi kuma yayi. Allah sai ce ai tuban da ta yi kwaya ɗayan nan da za a ba wa gudugun ɗin munafukai 70 sai ya yalwace su, sai ya yafe ya hankali zunubin. Ya ce wa hal wajadta afdala, shin ka san ka samu wani miƙa kai da sadaukar da kai afdala min an jadar bi nafsi halillahi, sama da ta miƙa kanta gaba ɗaya kanta bayar. In ka ɗau kuɗi ka bayar kayi gwaninta, in ka ɗau abinci ka bayar ka, to ita ran ta ɗauka ta bayar. Ka san akwai abin da ya fi wannan, ta ba wa Allah don ta sami yardarsa, wannan ta yi, shi yasa aka yi mata wannan. Shi yasa tuba kowane irin zunubi ne duk girmansa yanke shi ike yi, sannan ya riskar da mutum cikin ayarin wanda ba su taɓa zunubin ba, sannan kuma ya jawo masa
alheri mai yawa. Wannan hadisi al-Imam Muslim shine rawaito shi. Wa an ibn Abbas wa Anas ibn Malik radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala law anna libn adama wadiyan min zahabin ahabba an yakuna lahu wadiyani walan yamla fahu illa turabu wa yatubu Allahu ala man taba. Muttafaqun alayh. Wa an ibn Abbas wa Anas ibn Malik radiyallahu anhum wallahi hadisi daga wallahi dan Abbas da Anas dan Malik Allah ya kare yadda a gare su uku da Abdullahi da Abbas din da Anas din Allah ya kare yadda a gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala manzo Allah mai tsira da mucin Allah ya ce law anna libna adama wadiyan, da za a ce dan adam yana da kwari min zahabin na zinare sun surutu danyen zinare kwari yake da shi. Shi kwarin abinda ake kira wadi shine sararin da yake tsakanin duwatsu guda biyu. Misali a nan Kano kwatanta Dala da Goron Dutse, in daji ne ba gidaje, to tun daga gindin Goron Dutse har zuwa gindin Dala wannan sunan wadi. A ce wannan girman gurin zinare ne ɗanye zuzurutu don na mutum ne shi kadai. Annabi alaihi sai ce habba an yakuna lahu wadiyani, sai ya so a ce kuma yana da kwari guda biyu irin wannan, ba wai da wannan kuma ya ƙara ɗaya ba, a'a wannan yana nan kuma sai ya burin guda biyu. Shi hadisin malamai suka ce haka yake nufi, ba ana nufin yana da wannan kuma ƙwaya ɗaya ya ƙaru bai zama guda biyu, a'a wannan daman yana nan nasa ne, biyun yake so ya ƙaru kuma, kaga yana da wadi uku kenan. Inda zai bashi wannan biyun ya zama yana da guda uku, to da sai ya burin a ce yana da wadi guda uku kuma. Haka ɗan adam yake. Walan yamla afahu illa turab, ba abin da zai rufe bakinsa sai turbaya ta kabari kenan, sai an sa shi a kabari an tura ƙasa, to wannan ne kawai zai dakatar da ɗan adam. Amma bi annabi alaihi yake nufi da wannan alaihi salatu wasallam yana nufin cewa ɗan adam an gine shi akan buri da kwaɗayi na abun hannu, to ɗan adam haka yake. Tun da ya ce ibn adam yana da wadi ɗaya, zai so a ce yana da guda biyu, ba wanda zai rufe wato cika masa ciki sai turbaya. Amma wannan akwai togatattu wanda Allah ya halice shi tun usuli ba shi da wannan, to baya cikin wannan. Wanda kuma ya gane kuskure ne itu ba, shi ma baya ciki. Amma wanda duk ba biyun nan ba yana cikin wannan, kuma laifi ne, ba wai alheri ake nufi ba. Wanda duk yake da wannan yana cikin haɗari a rayuwarsa, in ya mutu a haka ya gamu da Allah ya shiga uku. Shi yasa sai annabi sai ce wa yatubu Allahu ala man taba, wanda ya tuba daga wannan kwaɗayin to Allah zai karɓi tubansa. Kar mutum ya zo ya ga goshin mala'ikan ɗaukar yana cikin wannan buri irin wannan, ka samu so kake a sake ƙarawa, ka samu so kake a sake ƙara. A'a, da abinda Allah ya baka gode masa, in ya ƙara fa ne ma karka ce kuma sai ka tashi tsaye ka bi ta wata hanya, ka bi ta nan ka bi ta nan, ka toshe nan ka toshe wancan, ka karo ma wannan. A'a, shi sa annabi alaihi salamu da za a yi yakin Badar sai ya ce da sabai ruwanullahi alaihim alqafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Malaika Jibril ya gaya mun ba wani mai rai da zai mutu sai ya gama katse arzikinsa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, kada mutum ya nemi arziki ta barauniyar hanya, ko mun kankanta ta abu ne mara kyau, ba kankani ba, musamman haƙoƙin mutane. Kar mutum ya wannan, da abinda Allah ya bashi to ya gode wa Allah, ya sa fatan Allah ya sa masa albarka, ya bi hanya wadda Allah ya shimfiɗa, shi kenan ya ishe shi. Abinda da ya rubuta zai samu sai ya samu. Sauraka mutum biyu su aka togace a wannan, wanda tun asalin halitta saka Allah yi shi, ba shi da kwaɗayi, da abin da ya samu shi kenan, in bai samu bai haƙura. To wannan baya cikin wannan abin da annabi alaihi ya faɗa.
ko kuma da yana ciki ya gane kuskure ne ito ba ya gyara tsakaninsa da Allah, shi ma baya ciki. Wanda baya cin wannan biyun to dole sai ƙasar kabari ita za ta dakatar da shi, dole ya haƙura. To kuma ya aikin baban giwa in ya tafi akan haka. Allah ya kiyaye mu. Wannan al'ummar ta mu ta yau muna roƙon Allah ya ceci al'ummar musulmi. Allah ya ceci al'ummar musulmi. Allah ya gyara zakatan musulmi. Allah ya gyara zakatan musulmi. Abul Ala al-Maududi ya rasu 77. Kafin lokacin yana cewa yau zuciyar musulmi tun a lokacin babu komai a cikinta sai sha'awa kawai ta rage. Dukkan manufofi na musulunci babu su a zakatan musulmi tun a lokacin kake fada. Alƙiyamul islamiyya sun tafi wani manufofi masu kyau a cikin zakata. Ka kalli zumunci, yau sai wani da wani. Ka kalli alheri kyauta, sai wani da wani. San alheri, sai wani da wani. Ƙarfin hali da dagewa wajen bin Allah, aikar jikikan ƙarfi, shi ma sai wani da wani. San taimakawa, sai wani da wani. To haka ake. Takaice dai Allah ya taimake mu, Allah ya samu Allah tuba, karɓi tuban mu, ya gyara zakatan mu. Sai ma'aunin da Sheikh Muhammadu Mutawalli Sha'arawi yake cewa ko mutanen yanzu mu auna tsakaninmu da Allah, ko 'yan duniya ne ko mutanen Allah. Ya ce ma'auni ɗaya ne tak, kowa zai auna kansa. Idan mutane biyu za su zo su yi sallama da shi kuma ya san su, ɗaya in yi sallama kawowa zai yi, ɗaya in yi sallama larura zai faɗa a taimake shi. To kai ne alƙali, wanne ka fi so izo? Idan wanda zai kawo ya sallama kai farin ciki sama da wancan, to ba mutumin kirki ba ne kai. A mizanin Allah mutum ɗan duniya ne, amma mutumin kirki ya fi son wanda zai ba wa ajiyar kayansa lahira ba tare da sai ya haɗa shi da mai gadi ba, ya kai masa ba gara ba zago. To wannan shine mutumin kirki. Duk wanda ka ɗauka ka ba zai kai maka lahira ba gara ba zago, ba zai ha'ince ka ba, baya buƙatar ka haɗa shi da wakili ko mai gadi da zai bin sawunsa kai wani gurin. In dai ya shiga nesa an gama. To wanda yake mutumin kirki shi yake son wannan. Ko wani bawan Allah ya rasu anan Kano, babba ne, mai arziki ne sosai, ɗalibinmu ne. Wata ran muka je gidansa da magarba, muka yi sallama, aka zauna aka fara hira. Sai ya ce da ni, wane? Ya ce masa Alhaji. Sai ce wallahi ka zo gidan nan nawa na fi farin ciki akan shugaban ƙasa ya zo. Domin in shugaban ƙasa ya zo, tunda ne mai kuɗi, harka ta duniya ce da samu na duniya zai faɗaɗa, shi ne kai ko in ka zo maganar abin da za a samu a lahira ce. Shi sa na fi son haka. Ya rasu dan da an daɗe ba a samu mutumin da ya rasu ni kaina na girgiza ba irinsa, domin na ga namiji a hanyar Allah a tsaye iki, ba girgiza ko misƙala zarrat. Ya rasu. Ya ce wallahi baya farin ciki, saboda harkar samu ce, baya munda da ita irin wacce za a ɗora shi a hanyar Allah, lahira ce za ta samu. To wannan shi da shi yake auna mutumin kirki. muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim da suka rawaito na hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini yaqtulu ahaduhum wal akhara yadkhulani al-jannata yuqatilu hadha fi sabilillahi fayuqtalu summa yatubu Allahu ala al-qatili fayuslimu fayastashhadu. Muttafaqun alaihi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, karuna hadisi daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah mai tsira da mucin Allah ya ce yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini. Amma alƙali iya da ya ce wannan kalmar ba za a danganta wa Allah ya ita ba. Allah ce ya dariya, ce ɗan adam in ka ga ya dariya me yake jawowa? Abin da ya faranta masa rai kuma ya yadda da shi,
to a kansa yake dariya. To tunda annabi alaihi ya faɗi wannan kalmar, ana nufin abin da Allah ya iso kuma ya yadda, shine Allah ina so kuma yana yadda da mutum biyu, ya qatul ahaduhum wal akhara, ɗaya ya kashe ɗaya, da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk Allah yana son su, yadkhulani aljannata, kuma za su shiga aljanna. Yuqatilu haza fi sabilillah, wannan ya fito yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, fa yuqtalu, sai a kashe shi. Sun bai tubu Allahu alal qatili, sannan ko sai Allah karɓi tuban wanda ya kisa. Malamai sun ce wannan summan ba ta tarahi bace a larabci, ba ta tarahi bace irin jinkiri a ɗau lokaci, a'a shi an zo yaƙin, shi kafirin ya kashe musulman, amma azal ɗin kafirin ta gari ce, bayan ya kashe shi kuma sai kuma Allah ya jeho masa shari'a sai ya tuba, da ya tuba shi ma kuma sai aka yi masa shahada aka kashe shi. Ya ce fa yuslimu, ya tuba ya musulunta kuma shi ma sai ya shahada. To wa'annan za shiga aljanna. Shi na farkon, na biyun ne ya masa sanadi, shi kuma na biyun wato inayar Allah ta same shi ya musulunta, kuma duk aljanna za su tafi. Wannan kisan da shi wancan na biyun, wannan musuluncin ya kau da shi, kuma Allah ya tadarukinsa da afwa ya musulunta. So da ka na biyun shi kuma yana munna, na farkon kai cewa ba dan yi masa haka da bai samu wannan ba, sai zama abokan juna, su zama abokan juna wajen shiga aljanna. To Allah sai yake munna da haka, yake son haka, kuma yake yarda da wannan in haka ta faru. An ce amma a shigan ne suke daidai, amma a daraja aljanna ba daidai za su zama, saboda ita maratibul jannati hasaba maratibul a'mali ne, yawan aiki shine darajojin aljanna. Shigar da rahama ce, amma daraja da muƙami ayyuka ne. Za su shiga a lokaci ɗaya, amma kuma darajar su da gidan da za su zauna ba ɗaya ba ne. Amma Allah ya masa alfarma saboda ya tuba. Amma kuma sai fa yustashhadu, to abinda ake nufi ana sun ce faɗin ta ta'aqibi ce, bayan yayin ba jimawa ya musulunta kuma ya shahada, bai ɗau dogon lokaci ba balle ya wani zunubin, saboda haka ya yi aiki kaɗan ya kuma ci riba mai yawa. Shine abinda annabi Allah suke nufi. Allah yana yawan mutum wannan tadarukin da rahama, ya yi aiki irin wannan kuma ya sa shi ya tuba, yana tuban kuma a karɓi ransa. In haka ta same shi kenan, ayyukan da zai su rusa ayyukansa, ya zama zunubai suna kansa da haƙoƙin bayi, an tare masa wannan, yana samun wannan gatan tuban an masa amun alaihi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To mun gama babu taubati, babun tuba. Shi tuba yana daga cikin babban abu wanda yake nuna rahamar Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji ce da ya gama halitta sai ya rubuta fawqal arshi, rahamati galabat gadabi, haka ya rubuta kansa, rahamata ta rinjaye fushina. To shine bayi muka yi sa'a, da fushin ne rinjaye rahama da mun shiga uku, dan ba inda za ka yi karasa. Duk abin da ka sani ba wanda ya isa, shi kadai isa, dan shi kadai ne yake da iko. To sai ya zama na rahamarsa ta rinjaye fushinsa. Saboda haka ubangiji subhanahu wata'ala a gini da na halitta sai ya yi iri uku. Ya yi dabbobi wanda su jiki ne kuran, cin abinci ne da sha da hutu da tamori kadai shine aikinsu. Ya yi wata halittar su ne mala'iku, su kuma wannan to a ce iri hudu kenan zan ce. Ya yi mala'iku, su kuma ba su da ɗabi'a irin ta jiki, ba sa ci ba sa sha, ba su da sha'awa, su kuma bin Allah ne kaɗai nasu. To akwai kuma halitta wacce ita kuma an gine ta akan sharri, babu alheri tare da ita, ba ta taɓa yin shari ta dawo da baya, sai dai ta dinga ƙarawa, ita ce iblis. To akwai kuma wata halitta, ita ce ta hudu, ita ce wadda aka haɗa mata tagwai na halitta, ga jiki
ga ruhi irin sifar mala'ika, aka ce a daidaita su kada ɗaya rinjaye ɗaya. To a cikin wannan shi mutum haka aka yi shi, yana da buƙatu na jiki sai na da ruhi wanda yake da tsarki zai bi Allah subhanahu wata'ala, sai aka ba shi abin da ake kira damir. Damir shine wata baiwa da sinadari da Allah ya sa wa ɗan adam, in ya kyauta zai gane ya kyauta, in bai kyauta ba zai gane bai kyauta ba, in ya gane bai kyauta ba zai iya dawa da baya ya kyauta din. Wannan shine damir. Sai aka fara nuna mana shi akan babanmu Adamu alayhi salam da ya ci wannan itaciya. Allah ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Saboda haka in dan adam yayi laifi, wannan ɗabi'arsa ce dama, kullu ibnu adam hadda, ya ƙi dawowa baya ya gyara to shine ya shiga rukunin iblis, amma ya dawo ya gyara to yana cikin rukunin mutane. Komin girman laifi, komin girmansa, in ya tuba Allah zai karba, kowane iri ne, ba laifin da ya wuce kafirci, in ya tuba yana yafe masa kuma kamar bai yi ba. Kuma duk sauran zunubai in aka tuba daman kannan kafirci ne, yafewa yake. Har ma ta kai in falalar ta tunkare ta samu mutum sai shiga cikin yubadilillahu sayyi'atihim hasanat, duk miyagun ayyukan sai juye masa ya zama zinare kura. Wannan haka yake. Saboda haka wanda duk yake rufe wa mutane kofar tuba, to ba a cikin tafarkin annabi alaihi salam yake tafiya ba abinda Allah ya gina yake tafiya akai ba. Allah ba shi da koro, kofarsa a buɗe take. Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi su ma kullum abinda suke ta roƙawa mutane kenan. rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattabi'u sabilak wa qihim azabal jahim. Saboda haka ake tuba, kada wani ije yana da wani laifi ya ce da ba zai tuba ba, babu shi. qul ya ibadiy ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wannan duk abin da yake na laifi in ka tuba Allah zai karba. Sannan annabi alaihi salam yana hannun na Halimatu Sa'diya radiyallahu anha lokacin da ana shayar da shi, waɗansu mutane sun zo sun same shi da yara suna wasa, suka ce wannan shine ahuhuwa, sai ɗayan ya ce eh shine, suka kwantar da shi, aka fasa ƙirjinsa, ka ɗauko zuciyar aka cire wani abu aka mayar, aka gaya na Halima ta taho a guji, ta zo ta ga ya canja, ta tambaye shi ce kinji. To wannan abin da aka yi ba nasa bane, da mu ake, shine ake kensa nabiyyu tawbati. Wannan hazzin da aka ce na ce dan wanda dai ya tuba an cire shi, to daga nan ne fa maratu duk daraja kuma zaka jinga takata, ba inda ba za ka kai ba inda ka samu wannan. In mutum alfasha yake ta zina ko mace ko daga ran da ya ce a daina shi kenan, in sata yake daga ran da ya ce a daina shi kenan, in caca yake rage da caca daina, shan giya duk abin da yake yi, to annan kuma dukkan martaba in ya cire wannan hazzi shaidan zai kai. Shine ma'anan da biyu tawbati. Tuba ake sauna mana kowa ya kokari a cire masa wannan hazzi shaidanin, in an cire ba inda ba za shi ba. Allah ya taimake mu. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalam.